Allah ke samu ba da bamba da sai sun karmu. Shakka babu. Mun tsere layin ba sabon ba da sai buzunmu. Yau da Allah ina mai shan ne yake. Malamin shayi. Barka da garin ya kasuwa. Da Allah akwai nake so a fasa min guda uku. Kaban biredi guda. Da gungunan madara guda. Ba da ya ɗanyi kitif haka da Allah. Saboda duba da yanayi ba ko ne da wannan. Ina ta hanya da taya ne don da kuɗi Allah zan ɗanyi maleji. Domin samun walwala, annishuwa, gami da jin daɗi, ku ci gaba da kasancewa da ɗan arewa YouTube channel a duk inda kuke a koda yaushe.